Idan kai amfani da application ɗin Data Drop suna da data mai sauƙi da kuma inganci. Barkanku da zuwa manhajar Data Drop. Za ku samu katin kira na kowane irin layi. Ni mai sayar da data ne, ina saya ina sayarwa. Ya za a rage min farashi? Ko ni ma sana'a ta kenan kuma abin da na zo nema kenan. Abin da za ku yi shine ku ɗauki namban mu ku yi magana ta WhatsApp. Za mu mai da ku injin farashin ku ya sauka. Ku ci gaba da samun riba mai gwaɓi akan manhajar Data Drop. Ni damuwa ta kati na je sakawa, na yi mistake na sa da yawa, ya zan yi. Shi ma muna kwambatin kati zuwa kuɗi. Akwai tabbacin in na samu matsala za a saurare ni akan lokaci? Mun shirya akan hakan. Mun tanadi ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafenku. To yanzu abu ɗaya da ya rage, a ina za mu samu? Garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajan Data Drop. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki. Za ku iya yin subscription na cables ɗinku. Za ku iya siyan katin jarabawa. Kamar waye ko kuma ne ku.